Sunanka? duk kwara a gaba ɗaya fudi shi ɗaya. Sunana Ahmad Ali. Ahmad Ali kofar na isa. Wanda aka fi sani da? Wanda aka fi sani da shaman ɗin maganin gargajiya na jihar Kano. Mijin aljana a da kuka? Mijin aljana a da. Yanzu auren ya mutu, na sake ta saki uku. Ina batun wancan magana? Na saki aljana saki uku a gaban ubana mai biyu gwamna shawara. Na sake ta. Ita ta san ka sake ta? Ta sani. Yanzu ina maganar da kai a baya cewa to magana da ne rijiya. To yanzu rijiyar da zan faɗa ai tafi wacce zurfi. Saboda gudun wuya. Ka gane gaskiya kenan. Na gane gaskiya sosai kuwa. Wai dama tun farko aljanna ce aka auren kuma ya aka yi. Ina? A takaice aljanna ka aura dama kuma ya. Ni abin da ya haɗa ni da aljanna na taso ne, ita mahaifiyata tana da larurar aljanu shekara 42. To wannan mu'amalar tata da take shine ni ma isa na shiga ciki. Abin tambaya. To maganganun da kai a baya na cewa aljanun nan kuna mu'amala gaba da gaba. Shin an taɓa yi ko kuma a ƙirƙirar zance ne? To ɓangaren mu'amala da aljanu gaba da gaba yi ne don a ƙarfafa masu sayan magani su sai magani. Me yasa kai wannan magana a baya? Wallahi don in samu kuɗin kashewa da na abinci. Ka samu ko ba samu ba? Na'am. Ka samu. Ina nema dai ina na samu, amma dai na sai kayan abinci. Batun cewa za ka ci gaba kenan. A zan da kai kuma an ce an tubo kana zancen za a ci gaba. Batun cewa an fa ka faɗa rijiya tsawon lokaci sai daga baya. A duk wannan an gaya maka dan a zo a sai magani na ne, kuma ana kai ko kai baka gane labarin ba. Gaskiya ka faɗa ba. Ai kawai ni na faɗa ne. Na zan yi ba dole ba. Mutanen Kano da ka sa su a wani yanayi na ruɗu ya. A su kwantar da hankalin su, ina neman ahuwa su, ina neman gafarar su da na ƙasa ma gaba ɗaya su yafe mu. Yanzu ita. Su yafe mu. Ita matan nan da aka gani ta yi magana da manema labarai cewa ita wannan mata ta ce ita ma tana neman ahuwa a yafe mata. Ita aljana ce? A mutum ce. Ta taɓa ganin aljana a zahiri ko kuma? Gaskiya ta faɗa ne kawai don ta gyara mana tukunyar mu. Ina ƴaƴanka yanzu aljanu? A babu, amma ina da ɗan mutum a yanzu ma mun zo da shi. Yawa. Ni kenan na gode muku. Da ƙara ɗaukaka. Daga kawai in ja a kaina. To yanzu kenan inda yanzu ka ce ka samu abinci. Ka tara abin da ka tara, idan sun ƙara ƙarewa za ka iya ƙara kuma. A ina za a kuma wannan? A ina za a kuma wannan? To aka gara kuɗi ka buga. Shi sarki wannan ya gane duk yadda abin yake. Kamar ya za ka bayyana masu to ai shi kuɗi wani abu da ciki da gaba. Kafin mai zuwa an sa kuɗin a baya, sannan aka sa garin magani, bayan ake juya ya ɗeba kuɗi, shi kuma ya ɗauka kuɗin aka. Yan dabaru ne kenan. Yan dabaru ne na gadi. Yanzu aka yi magani. A nan gurin ma sosai kuwa a ɗauko abu. To bismillah. A ɗauko abu. Ba ne ba da ba. Bari mu gama wannan. Bismillah. Bari ya gwada mana yadda yake gani. Yawwa, ai shi har a wani abu a yi shi a gane. Tunda dai ni ma kaina fa na ga wani fa ya burge ni wallahi. Fararen takardu aka saka. Wallahi da aka juya hega kuɗin Najeriya. Ni kuma nawa baya yiwa da farare sai na zuba kuɗin da kaina. Wallahi shi ne kawai bakin ciki. Wallahi na koma makaranta wajen malam na ƙara karatu. Wallahi to shi ke ne. Kamar dai yadda kuke gani malam mai mata aljana. Ana kula da ni ko? Sai gwada mana yadda yawa jama'ar fa'ida a wancan lokaci. Malu fa'ido kawai dabara ce ta gaddawa. Ya fito da kuɗi sababbi. A karamin kallahu. Yanzu gashi zai gwada mana yadda yake irin wannan kuɗin hoto ko kuma in ce yadda dabaru nasa. Ana kula da ni? To shi kenan kaga kuɗi nan. Kafin fa wannan za a burge ya zo. To shi wannan izo kuɗin yana ƙasa. Sai a ajiye shi haka. Sai a ɗebo garin magani sai a barbada. To ana barbadawa. Duk ana lura da ni? Abu ne mafi practical ba wani abin nan ɗinsa ba. Yadda za a yi ne a ɗan samu yara su ɗan samu abin nan. Duk kuma tun da gwamnati ta ce na bari ba dole ba isa ɗan ubana. Ba dole in bari. Ja da gwamnati kai. Dole ka sallama wa gwamnati. Gwamnati ikon Allah. Amma an fi ƙarfin ka kenan. Kai. Ai ko aljani gwamnati ta fi karfinsa. To yanzu da sai gwamnati bata kira ka ba kan wannan lamari zaka ci gaba da. A'a ni da ma buri na in samu ga buhun shinkafa ga na dawa in suka haɗu shikenan sai in daina yi. To kula da ni. Ai kun ga dai gashi yadda aka yi. To shikenan sai a haka. To kuna gani na ita nan na rufe. To shikenan sai a ɗaga kai haka Allah ya dandama ya iliya kawai shikenan sai in hannu na haka. Kaga kai kwakwalwarka ba littafin ne a gaban ka ba kai ma so kake gano ya dafa ya ile. To shikenan sai a buɗa. To yanzu dan Allah dan Annabi kaga shi a gurin sa ai amma kuɗi.
shi kenan shi ne abu. A yanzu wannan kuɗin gaske ne? Gashi kuma gashi a gaban gaba aka yi. Shi ne fa karatun ba wani abu bane. wancan lokacin kamar har kyautar suka bayar Ya zama na ba ku. Riga- Na ba su. Wallahi na ba su. Ai kwana ba ta yi. To kamar yadda kuke gani muna ma'aikatar al'amuran addini ta jihar Kano. Dr. Muhammad Adam Baba Impossible me ya ja hankalin gwamnatin Kano ta shiga tsakani don ganin an warware zare da abawa? Wato ita gwamnati kullum abin da take kallo zaman lafiya da al'umma, abin da suke kiransa security da zaman lafiya. To ganin wannan abu ya bayyana ana ta yayatawa a duniya, to aka tura jami'an tsaro suka je suka yi binciken inda ike, kuma aka samu mu a jami'a a gwamnatance daga ma'aikatar addini aka gayyato shi. Aka kuma rubuta mai martaba sarki cewa ya turo wato wakilai. Yanzu mai unguwarsa ta ce ɗayar yan gurasa inda yake yanzu ya zo gashi a zaune, mai unguwarsa na lungun makera kofar na isa ya zo, sannan an kirawo jami'an tsaro duk a gabansa aka yi na kowane ɓangare. Mun yi masa tambayoyi, ya yadda kamar yadda ya muku bayani ƙarya ike yi, kuma bai auri aljana ba, kuma ba bata faɗa da shi rijiya ba, kuma duk abin da ya faɗa ƙarya ne, yana yi ne don ya nemi abinci. To kasancewar wannan abun ya tabbata, sannan kuɗi kuma da yake ya ma nuna yadda ike ya ce damfara ce. Dama abin da gwamnati take so kada a cigaru ɗan mutane ana cutar da su, amma bata hana mai sayar da magani na gaskiya ya sayar da maganinsa ba, bata hana mai yin addu'a ya je addu'o'insa ba, amma hanyar da za a bi a cuci wani ko a yi masa rufa ido ko a cutar da shi shine gwamnati ba za ta yadda ba. Yanzu an kirawo shi ya yadda ya tuba a gaban ku, ya tuba a gaban duk kowa. Za mu rubuta wa gwamnati rahoto na abubuwan da suka faru, za kuma mu aika mai martaba sarki cewa ga abin da aka faru ƙarya ike yi, kuma ko 'yan jaridu za ku gaya wa duniya ya ƙaryata kansa. Da ya nemi a yafe masa ba masa gafara. Ai mu a wurin mu ba ma tabbatar da laifi. Wanda za su tabbatar da laifi su ne in suka tabbatar ya yi laifi, to kuma za su faɗi abin da ya roƙa na gafara an masa. Amma mu abin da muka yi a matsayin mu na ma'aikatar addini shine an kirawo shi, an ta masa tambayoyi, ya yadda ƙarya ike, ya ƙaryata kansa kamar yadda aka yi. Mun tabbatar da wannan, za mu rubuta rahoto zuwa ga gwamnati da kuma mai martaba sarki. Shikenan daga nan kuma magana ta mu a wurin mu ta tsaya, sai kuma an bada wani umarni. Idan gwamnati ta ce a'a sai an masa hukunci, wannan kuma wani abu ne, amma dai ya tuba ya nuna cewa abin da yi ƙarya ike yi, mayaudari ne shi, dan damfara ne shi, duk ya faɗa muku kun ɗauka, bakin matsayin mu kenan. Da sauran masu wuce gona da iri ko aikata wani abu. Wannan kuma duk wanda ya faru nan gaba gwamnati ba za mu kyale shi ba. Duk inda muka samu labari za mu kirawo irin wannan har sai mun tantance an tsaftace harka. Masu yin addu'a dan Allah suna can suna yi, ana neman a yi addu'a a samu zaman lafiya, masu karatun da la'ilu, masu ishiriniya, masu alkur'ani, masu ashafa, masu yin sallar dare, duk suna can suna yi. Gwamnati tana ma ba da kuɗi a yi, tana kuma kiran a yi. Mai martaba sarki yana kiran taro a yi addu'a a masallaci, a zauna lafiya. Sace-sace da kashe-kashe da abubuwa duk ana yi. Roƙon Allah gaskiya ne, amma abinda ba za mu yi ba shine a haɗa ƙarya da gaskiya, a yi damfara, a cuci mutane, a cuci mata, a cuci maza, a cuci marayu da sunan addu'a. Shine abinda gwamnati ba ta yarda ba. Gwamnati daga nan ta ba da umarni daga yau kada ya ƙara bayyana kansa ga 'yan jarida da matsayin shi masanin aljani ne ko yawar aljana. Wannan an ba da wannan umarnin, gwamnati ta tsayar da shi, kada ya ƙara faɗin haka kuma ya saurari abin da zai biyo ba. Duk ma irinsa kuma za kuma a nemo su. akwai batun wani kwamiti da za a kafa na bibiya don a tabbatar. Wannan kuma ai ka tafi sama, wannan sai gwamnati kuma. Ai mu nan a the ministry ai abinda aka tura mu yi mun yi, kuma za a kafa kwamiti ai ba mu bane wannan, kuma sai abinda gwamnati ta yi. Wallahi bata baje bar kowa yake ciki aka magana baje bar mukabala. Alhamdulillah. Me shi nan kawai? Bangare da alhamdulillah kuma mun yi wa Allah godiya. Bismillah idan da kuro kan samu kaina a cikin jin daɗi da wasu abubuwa, domin da abin da ta so na matsala a wannan teburin da Allah ya kawo ka sai wani kamar zai zama mai zafi, amma Allah sai ke cikin lamarin sai a samu gida. Irin wannan matsaloli masu kama da halaka da wanda suka wannan zafi sun yi kan teburin nan, kuma alhamdulillah Allah ya sa an wanke su an kuma zauna lafiya.
muna fatan Allah ubangiji ya ci gaba da taimaka wannan ma'aikata abubuwan da suke da alheri domin samun ci gaban jama'a da musulunci da musulmi. Allah ba mu zaman lafiya yanzu da kai da izinin. Amma kafin mu rufe, yana da kyau 'yan jarida su yi magana da wakilan sarki wanda yake shi ne mai unguwar lokon makera kofar na isa inda mutumin ya fito da kuma mai unguwar ce yan gurasa inda mutumin yake a yanzu saboda sun halarci wannan guri a madadin fadar mai martaba sun kuma su ne masu unguwannin fadar suna da tambaya sai su na lokon makera a matsayin na yanayin da wannan kwato domin mahalarci wannan zaman gaskiya wannan zama ne wanda ya walwale matsaloli daban-daban da dama kuma a wannan zaman kwamishina ya tabbatar da cewa ya san aikinsa kuma gwamnatin jihar Kano ta aza kwamishina a mahallin da ya dace saboda a wannan wurin idan aka ce muna ai wani ba shi bane ya zo muna wani bara-bara na kuɗi aka ba da kuɗi kuma ga kuɗi ga hiji gaskiya da yawa za su gaggan amma da zama to cewa shi kansa malam Ahmed da ya ga kwamishina ya yi wannan abu to wannan abu ya nuna cewa fa kwamishina ya sha gaba ne shi kuma kwamishina ya nuna cewa ƙarya ne wannan abu to da hakan ga kwamishina Allah ya taimake ka kuma muna roƙon Allah ya ci gaba da taimakon jihar Kano mu samu zama lafiya da kwanciyar hankali a burin jami'an tsaro ba wai su burin su a kama ba mu son a kama kowa in me nake so idan dai za a samu maslaha to shikenan dama zama lafiya ake bukata zama lafiya idan ya bukata babu zancen a ce cewa wai wanga jami'an tsaro ne an hutashe mu to ga wannan abun gaskiya da dai ba a samu maslaha ba to Allah ɗaya san inda wannan abin zai je amma da yake an kashe wannan magana ta nan to alhamdulillah mun gode wa Allah ina mai unguwar na zan fara da na a fara da inda yake yi bismillahir rahmanir rahim ya malikul ladzi yahkumu wa yutasarrifu wa yaf'alu ma yasha fi mulki wa malakutihi sunana malam jibrin muhammad mai unguwace da yan gurasa bayyana wannan malami a unguwarka alhamdulillah kusan yau shekararsa guda a unguwas lokacin da ishir ya zo gida ya sa manya nuna cewa zai dinga sai da maganin gargajiya da na basir ya ban takarda da tsare-tsarensa na ainihin zuwa na samu makota muka tara su tare da shi muka zauna cewar ga halin da yake ciki cewar yaya kun amince suka ce ya amince to da ƙarshe da shedanci shiga shine ya fito da waɗannan abubuwan wanda yau ni na fi kowa murna saboda irin mutane da nake samu daban-daban suna zuwa suna tambaya ta alhamdulillah gashi ya karyata kansa ya tabbatar da abin nan ƙarya ne to mun gode wa Allah domin ya shiga tafarki madaidaici da yana cikin wani hali domin ba inda addini yace dan baka samun abinci kai ƙarya domin ka ci wannan haramun ne dan haka mun gode Allah saka da alheri assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh cikakken suna da mutum a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu hasbunallahu wa ni'mal wakeel hasbunallahu wa ni'mal wakeel hasbunallahu wa ni'mal wakeel innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa ni ne mai unguwar loko makira Alhaji Batura Muhammad wato kofar na isa amma unguwar lokon makira yawa ni ne mai unguwar wajen saboda haka alhamdulillah bukata ta biya domin abin da ake faɗa a unguwata abin ya yawa wannan ban Allah na san shi da daɗewa amma daga baya sai na daina ganin sa na san shi tun da ƙuruciya da ni da shi na san shi na san kakansa da ya haifi mahaifiyarsa na san mahaifiyarsa na san shi sosai amma ban taɓa sanin cewar shi ne ike wannan abu ba don ni ban san shi da a fuska an ce waye
wanda yake harka da aljanu din nan yake shirya karye-karye a gidan radiyo da shauransu haka ba zan iya nuna shi ba. Amma yau a nan din nan a wajen ina ganin sa sai na san dan unguwa ta mun taso da shi na girme masa, amma dai na yi masa kyakkyawan sani, amma ban san ina mugun wannan abu ba a gaskiya. Sai yanzu din nan ina jin labarin an yi hira da shi a radiyo, an yi kaza tun da rayuwar mahaifiyarsa har ta zo ta rasu wajen kamar shekara 4 ko 5 da rasuwa. To saboda haka babban godiya da muke ga Allah, kwamishina ba ganin idanu ba ya san abin da yake, da bai san abin da yake ba haka za a tafi a lallabe. To na tabbatar ba kwamishina ba ma, Malam Ahmad Garba Amin darakta in ya sa shi a gaba zai raunana shi, ballantana kwamishina da ita ammali da waɗannan abubuwa wanda yake tun tasowarsa ina haya musulun har zuwa karatuttukansa da na jami'ar Bayero ya san abin da yake. Wallahi alhamdulillah, Allah ya saka masa alheri. Wannan mukami da aka bashi a gaskiya ya cancanta da bai cancanta ba a cikin duhu za a zama cikin jiha da ma ƙasa gabaki da ko kuma duniya gaba ɗaya, domin wannan ƙarya ce ya faɗa kuma da bakinsa. Shi ma kuma yanzu ƙaryatawan da shi ma an gode masa, domin inda mai taurin kai ne ma ba zai kaza. To saboda an ƙure shi, an kai shi bango, an zo masa littattafai na magabata, ɗaya ma har tabi'i ne wanda yake ya ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wane an zo da su ga su, ni kaina na juye su, wanda insha Allah zan samu wasu daga ciki, ko ina ma da wayansu daga ciki. Alhamdulillah. Kun ka ce tushe da dai kyarin da ya a baya na cewa a nan ne aka samu wannan ita abu da yace ya faru na fadawa rijiya. Ko a irin labarin nan na da can kun taba jin irin makamancin wannan? A'a, ni ban taba jin wannan ba, kuma ba unguwata bane. Shi da ya ce unguwata ne, amma daga baya kuma zo shi a wani ƙauye ne. To kuma daga baya ma sai ce kai ƙarya yake da bakinsa. To kaga magana ba a wani neman tone-tone. Bukata ta biya, alhamdulillah. ne suka yi ɗauki wannan suka yaɗa shi a duniya. Waɗannan gidajen rediyo namu bi suka yi, misali Freedom ta bi, Taska sun bi, amma ba wacce ta yayata ta sa shi a social media irin wannan. Ina wai ita 'yar Amerika ɗin ne. Yanzu dai ɗaya da minti 20 ne. Dan wajibi ne ta zo ta karya ta kanta ita ma. Laifinta ne da gangan ta promotion din wannan abun. Su wannan ranke da mun gama. Kullum da an gama. Shi ba za ka tiyar mun sananne su kuma da kudara. In ma zai zauna, in kuma za ki zo yanzu, shi ma ya kamata ta dauka abin da ta yi din, sai kuma zai karkara ta kansu. Dama shi ne abin da ya kwace. Dama shi da suka yi din ma abokan aiki da kuma daga cewa biki balansin ba ya kamata ta yi balansin. Abokan aikin ta. To karshe ni abin da na je shi ne saboda aikin mu ne ba haka bane. Wato aikin ne ya zama yanzu kurin sai mutum kowa ke ɗaukar shi ne ya sa. Kana da shugaba wurin aiki tun daga nan kai magana da shugaba da kare shugaba shi ma da bakin sa. Da Allah kira mana shugaba. Ya ba da lambuta sanan kai. Ya ga dake da lambuta suka magana su. Kai magana shi rage ne. Abin da yake faruwa shine yawancin kake da zai ce kowa ke gani ya kai gaban kurin yayi abu da kansa. Kai sai ba. Raka ne. Wata abin da yake yi ita wannan yan jaridar da kai abin da shi a fata a gaya masa na da'awa da sake kuma irin zo waɗanda ma za su yi amma da ita ma kan ta same shi Saboda ita da ta yi bayan faɗa da ta sai ta yi ba su ga wannan nasu. Wato hirar da ke lalata da yawa kafin ina zuwa kafin ita kamar yadda kuke saurari yadda take wakana kenan a ita wannan ma'aikata ta al'amuran addini ta jihar Kano, inda muka tattauna
muka muku tattaunawa da ake da shi wannan malami dangane da maganganun da Abdulrahman, ban sani ba ko akwai wasu abu da ka fahimta game da wannan tattaunawa. Abubuwan da na fahimta suna da yawa. Yadda labarai suke yaduwa irin waɗannan, wanda wani zubin zaka ga gwamnati hankalinta baya karkatowa kai da wuri har sai labarin ya riga ya je inda ba a zato ba a tsammani, musamman na wannan bawan Allah. A ce abu a Kano an jima kuma yana yi, musamman na wannan bawan Allah. Amma yanzu da Allah ya sa gwamnati hankalinta ya karkato, ta sa aka kira shi aka haɗa shi da kwamishinan al'amuran addinai Baba Impossible, sai ya ƙure shi da ka san dama an ce gaba da gabanta, kuma shi dama Baba Impossible wannan abu karanta ya tun daga tushe, sai ya ƙure shi abin da yake kirari yana yi sai aka mai ya gani kamar yadda Baba Impossible din ya faɗa. To hakan ya sa da kansa wannan bawan Allah Ahmad ya ƙaryata kansa ya ce yayi ne kawai saboda yana so ya ci abinci, a san shi yana sai da magani ya samu na tuwo. Sai ku kasance a labaranmu na gaba zuwa shirye-shiryen Inda Ranka a yau domin jin ci gaban wannan labari.